haɗa min ɗazu da muka fita ni da wani ɗan uwana wai kawai mun je wani gurin siyayya ɗan uwana ne fa kawai sai wani mutum ya zo ya ce ke kaza na ce kai kam ka san ni ne daga ina kake zaka zo ka tsaye ni a cikin mutane wai uban waye wannan na ganki da shi ko wani abu wai na ce kamar ya wai ai mata ta ce aure ko ta media aka daura shi aure ya dauri ko wani abu wai a Facebook wai sun yi magana har yana samun kuɗi ko wani kaza an yi magana aure an yi wannan me yake da suna sun hada group an yi wakilan amarya an yi wakilan ango a social media ashe dai mutanen da sanyi da ka ashe dai mutanen da suke da getta katiri ubangiji Allah ya yawa da su lillahi wa rasulihi kawai mutum da kai a media baka tabbatar cewa murjabace ba ko ba murjabace ba ko wani abu kawai ka zo ka dakume ni ka ce wai ni matar ka ce an yi aure ta social media ni da bana Facebook ko Facebook banne kuma na fi wata nawa ina sanar da mutane idan an muku magana a Facebook ba ni bace wai wakilan amarya wakilan ango mutum ya tara mutane wai sai na gaya mai uban waye wannan kaza kun ji bala'i mutumin nan ta inda ya shiga ba ta nan ya fita ba wai ƙarya ne ni ce menene kaza ni kuwa ban yi ƙasa a gwiwa ba kawai na tafa wayata na kirawo 'yan sanda aka zo aka yashe shi da aka yashe shi aka tafi aka kira wannan je police station an shi sa ku gani tun safen nan kun ji ni ban ƙara yin wani postin ba ko wani abu ina zaman lafiya na aka je police station da aka je police station aka ce kai ne murta take ta karar ka akan cewa ka cakume ta ka ce ita matar ka ce kun yi aure ta media ko wani abu yace shine na ce wallahi Allah sai ya faɗi gaskiya wannan mutumin ni ba zai shiga tsakanina da ubangiji ba kawai in rinka gantale da aure na aka yace da ni wai ina da aure a mun daura aure ni da shi a Facebook ko wani abu kun ga ai ya cuce ni nan dai ta inda aka shiga ba ta nan aka fita ba kai mutum ya hadda cewa wai an nuna mai wayata ko ina yin bidiyo da maza ko zai gani kaza na ce kai wannan mutumin ko dai turo ka akai ko kuma taɓin hankali ne kuma mutum ne babban mutum mature person ya ci wankansa da shaddarsa da komai da hula amma dan bala'i wa ya rinka wannan aiko na ce billahi lazi sai an dau mataki an yi dandanan gurin police station ya rigitse kes da murta kaza ku jingiya muku hauce fa garar ya hauce fa yau ta afka muku jingiya muku ba dan a ce da wayo na sarai ba da yanzu ina cikin wani hali ko wani abu mutum to ya taran jama'a yana mun yi aure da shi ni matarsa ce kaza na gudo ina yawo kaza aiko da ya ji dukansa kwaran Lagos a cikin police station sai ga na ku yace ku tsaya zan faɗi gaskiya maganar Allah ni murja ba mu taba ma wata magana da ita ko a Facebook din ko a social media ko a wani abu ba kawai shi yana kaunata ne shi fantsina ne kuma shi yana so na da aure ko wani abu shi yasa da ya ganni da namiji bai ji daɗi ba ko wani abu shi kullum in yana gani na a media gani yake kaman kullum tare muke wai wasu zantuttuka in ina yi da shi nake yi shi yasa ya sa a ransa wai ni zan iya zama matarsa shine yake wannan kishin da ya ganni da wani amma a yi haƙuri ai kaza